Sariya. Sariya. Hanar zuciya da bata ta isa mana yin murna alwishin haɗibu da ke nufin tarayya. Sassu a yana. Kai mene da Allah kai ka bi ka da mutane da Allah ni ina so in ji waka ta kura min. Wa kai me yasa tambaye ka? Wa kai me yasa kwana biyu nan kana ce wakan nan ta albihir ta albihir? Wai me yake baka ne wannan mai gidan naka da kwana biyu? Wai Muhammad Albihir kake magana wai me yake bani? Muhammad Albihir din nake da shi nake. Muhammad Albihir kake ga wannan magana? To ni kullum kana ce Muhammad Albihir yana so ya ma alkhairi yana so ya ba alkhairi. Ni ma ga abin da ta baka kuma ga hirin ba ma. Ba ta bani ba? Garin ma ba zuwa ne ba ko na ba abin da yake baka. To sati mai zuwa zai zo ka jira ni ranar Juma'a ka gani. Me ya taɓa ma tukuna? Honorable Ashara ne zai kai ni gurin sa ka jira ni ka gani. To kai me taɓa ma Muhammad Albihir din nan wanke kama? To ai ba abin da ya taɓa min amma yayi wa iyayenmu, yayi wa kakanninmu, yayi wa surukanmu. Me bai ba? Dan tambura yayi wa jakada waka ya mai alkhairi. Musa nan dan daba yayi wa misalis wannan waka ya mai alkhairi. Kai ba abin da aka ma. Kai ba abin da aka wallahi ba abin da ta ma ko kimara ya baka ba. To ka jira ni sati mai zuwa ka ko gani. kibar bai baka ba wallahi. Allah ya daina je na karɓo kayan aiki. Ba mai gida bane. Kana nan kana Ya sun ba mai gida bane. Allah ya da sati mai zuwa yana karɓo kayan aiki a gurin ban Allah nan. Kai kana nan kana hirimi. Na ba mai gida bane. To kai ba ka Na gwara mu Alhaji Balara ma sauri na matsa mana wani abin da yake ba. Ni mai gidan ka ne da mai gidan na ba. Kana bata mu rai fa kana irin wannan abu. Da zaranta da dan Wallahi mai gidan ka wani ne kai gidan. daga nan zuwa gindin bishiyan can. Sai dai kaga ta haka. Sui. To a hanya ma mun to za mu tafi muna jirgi za mu tafi kan mu karasa garin aka sace garin. Kai. Wallahi. Hai. Kaji wai suna to aka sace garin. Ina makare tambaza ku kuna da kuna ta ƙarya. Ka san me yake faruwa? Wai wannan ne zai ta wani magana akan wai Muhammad Albishir wai Muhammad Albishir babu abin da ya taba mu. Kai na raba ka. Kana ji Malam Usman? Wai wani faɗa yake wai Muhammad Albishir babu abin da ya taba. me ta umai abin da ta umai bana ga mai na ba labarin To wannan wannan mutumin in ga ma turawa ma taimaka musu yake. kai kana nufin alkhairi mutumin nan bai taba doso ka ko wani abin da muka wuce maka ba ba wani alkhairi ne To yana cikin karkara ta ne sani. Ayya a riga yake. A riga kake Allah amma a riga yake. za ku ce ba da ma alkhairi nake ba abin da ya taba mun To ne yanzu haka satin nan zan je Muhammadu karɓo ne. kayan aiki. wani ai kan aikin Kayan aiki na da nake so na fara mana ina so in fara harkar fim din wasan Hausa. a ba abin da ya taba baka To kenan ya kai ga ma jakada satin nan zan je karɓo kai kayan wani wasan. jakada wani na jakada wa'ihi jakada namu dan majalisar gurin iya cewa wani wa'ihi jakada fa To ya san wani Ba jakada. sai. Kai ka san jakada? Dadi na sanya a baya. Ta. To yanzu ya san Yanzu aka sani. yanzu maganar Muhammad Yanzu- Albishir ake anan ba wani jakada. wani zaman da kuke da yi ga fahimtar da shi maganar Muhammad Albiru ba Shi ne ai. to kai aka ga wani to Gaskiya. zo an fahimtar da kai Dakata da Masha Allah. Ka fahimtar da shi wane ne Ka jakada san Muhammad Albishir. Asali a baya zaka iya tuna Muhammad zaka iya tuna Usman bawan Allah. Usman Albishir. Usman Albishir. marigayi wanda Allah ya bayar Shi suwa wancan mutumin ya yake ya rayuwarsa take. wanda ya so ya taimaka gurje Eh, ta ci gaba Eh. Allah mai rasuwa Allah To, mai sama. kirki dai mai komai da komai wanda ake dafa abinci malama jiri suke ci mara juma'a sati sati a gidansa to To ai an gama magana ai. a wadan yi da baka ga mun To ai an gama magana ai. To baka ji Ai, an ba ce sani ba, Muhammad ai. Albishir Ai ba? sako ya zo ne yake ta tafka. ni ba sani ba ai Kake gani. to Ya ai zo ya zo na sai sako yake. Sai sako yake. yanzu Malam Usman Dokari. yanzu da dan uwa karkace jimana Eh. dan uwa da yanzu kada mun baki ciki da asiri na cikin harkan da na rage yi yanzu ne ina neman tuba da cikin Satin harkan nan zan je karɓo kayan wasan Hausa. za a tafi da ni dai ni ma dai na zama yanzu dai yaron ni dai cikakken yaron ki makwa To he mun Kana je da mun takardar sanar. zabe? ina da na tike shi naje nayi saboda zaɓi mai yanci wanda yake mun adalci wanda kuma zai bani ya tibe da rayuwa ta in san me nake ciki Kayan zaben kuɗi ke wani zaben yanci. a To zaɓen ai bana ciki ba da ne kai na zaben kuɗi ai. Ai ka Domin zaɓi Allah ne tunda ma. Allah ya saka Kawai fahimci shi ne rayuwa. magana. Gaskiya. Eh. Daman Eh. kai Allah wannan Ah, hidima na fahimta. yunwa yake Yau ta. kai ni kawai Yanzu ina za ku. Yanzu Yanzu ina za ku. zuwa mi akai ni Dama ma a asali cikin mu mun anguwa za mu tafi ko aboki. A cikin mu ku ai mun fasa. Kawai mun fasa zuwa anguwa. Kun fasa ba? Yanzu mu tafi wajen Honorable Ashara? Eh, mu mu tafi tafi ma da kai ni mana amma register ko? wallahi ni hanja kai Rijista. wallahi ni hanja kai wallahi ni hanja kai Muhammad baya son faɗa. wallahi ni hanja Muhammad baya kai son faɗa. wallahi ba isa ba Kai to ni hanja kai gurin sun walbi Muhammad baya son hayaniya ai. Satin nan na gaya ma Honorable Muhammad baya Ashara son ya ce min hayaniya. ahiriya zai kai ni gurin sa. ni wallahi hanja kai Ka mu tafi a hankali mu je a ja kai Haka wallahi ba faɗa, isa ba haka faɗa. wallahi